ta eh Allah sarki na har abada wannan soyayya za mu kai ta har inda shugaban soyayya insha Allahu za mu kai wannan soyayya har inda shugaban soyayya sayyidina Abubakar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan soyayya ce ta aure wadda ba cuta ba cutarwa, amana ce. Ke riƙe amana, na riƙe amana. Allah ka sa mu kai amana inda mai amana annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk wanda bai ga wani ba zai ji daɗi ba. Duk wanda ya ci abinci kamar wani ya ci. Kai ni tun da ma nike ban taɓa ganin kala irin wannan kala soyayya irin wannan ba. Ubangiji Allah maɗaukakin sarkin da ya haɗa mu, Allah ya nuna mana annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya da mun kai tarayya ta duniya ta amana. Allah ka sa mu yi tarayya ta zama na aljanna albarkacin ɗan gata annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne fata na.